Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah al-karim, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Wato naga hira ko kuma tattaunawar da muka yi da wannan wanda yake kiran kanshi dan jahannama kimanin kwanaki biyu da suka gabata ya yadu sosai. Kuma bayan yaduwar labarin da yawa daga yan uwa sun tintibe ni ko sun tintibi waɗanda suke kusa da ni cewa suna son cikakkiyar tattaunawar. To kuma abin takeici bamu wato recording cikakkiyar tattaunawar ba tunda ni ban yi ba. Guntattakin ma da kuke gani a gurare daban-daban wanda waɗansu ‘yan uwa suka yi ne daidai muna cikin tattaunawa. To amma da alama ba su fara wato recording ba sai bayan tattaunawar ta ɗanyi nisa. Tattaunawa ce muka yi ta sama da awa ɗaya kuma sai na ga dacewar in takaice mana manya-manyan abubuwan da muka tattauna da shi a waɗannan saƙonni da za ku gani insha Allah. Kuma wato bari in fara da yadda ma abin ya faru. Wato na hau kafar TikTok ne ina ɗan tafiya sai na gan shi yana irin maganganun da ya saba. Ba wannan ba ne lokaci na farko da na gan shi amma ban taɓa tsayawa na saurara ba sai wannan lokaci. Kuma abin da ya ja hankalina sai na ga ‘yan uwa wajen mutum 200 da wani abu ko 300 suna kallon shi a lokacin. Da yawa suna zage-zage a ƙasa sai na ga yana ɗauko waɗancan wannan ya sauke wancan ya ɗauko wancan sai ni ma na nema. Da na nema kuma sai aka yi sa’a sai ya ɗauko ni. To sai muka fara tattaunawa da shi game da abubuwan da ya faɗa a wannan ɗan tsayawan da na yi. Kuma tunda wato mutum ne da ya ce bai yarda da addini ba bai yarda da Allah ba, to ba za ka yi amfani da aya ko hadithi ko ma wani ilimi mai zurfi a kan irin waɗannan ba. A magana ce ta tunda da hankali suke magana, to kai ma sai ka yi amfani da hankalin wato ka yi musu kwatancen kamar yadda suka saba. Kuma abin da muka yi da shi kenan. Abu na farko da muka tattauna shi ne wato da'awar da yake cewa wato labari ko kuma matsayar da Qur'ani ya bamu na cewa wato dukkan ɗan Adam daga wato mutum ɗaya muke annabi Adamu da matarsa ba gaskiya ba ne. Babban dalilin da ya bayar ko kuma wahamin shi shi ne cewa wai ai da a ce dukkanmu daga jikin uba ɗaya muke annabi Adamu to kamata ya zama kalar fatanmu ɗaya. In shi fari ne gaba ɗaya mu zama farare, in shi baki ne gaba ɗaya mu zama baƙaƙe. To sai na ce masa kaga wannan bayanin da ka yi ba a kan ilimi ka gina shi ba. Domin kuwa idan ka duba tarihin bil'adama masana sun yi ittifaki cewa asali duka fatar mu iri ɗaya ce. Kuma abinda wato sinadarin da yake canza fatar halittar mutum shi halittar fatar mutum shine sinadarin da ake kira melanin. Melanin wato wani sinadari ne a jikin mutum wanda idan yana da yawa yana fitowa, wato jiki yana halittar da yawa mutumin fatarsa za ta yi duhu. Idan kuma jiki baya halittar da yawa wato yayi karanci to fatar za ta yi haske. To abinda masana suke magana shine sun yi ittifaki kusan da yawa daga cikinsu cewa asalin halittar ɗan Adam daga Afirka aka fara. Sannan da aka halicci ɗan Adam a Afirka an halicce shi ne da baƙar fata, ko a musulunci akwai malaman da suka tafi akan cewa annabi Adamu baƙi ne. To da aka yi halitta a dama Afirka da zafin rana, sannan halittar mu baƙar fata ce, saboda haka sai ya zama babu matsala domin jikin ɗan Adam na buƙatar wani sinadari da ake kira vitamin D. Kuma vitamin D ɗin nan an fi samun shi a jikin rana, duk da yake akan same shi a jikin abinci da waɗansu abubuwan, amma yawanci daga rana ake samun shi. Idan fatar ka baƙa ce kana buƙatar rana mai ƙarfi ta yadda wato za ta iya ratsa fatar ka samu isasshen vitamin D. Idan fatar ka fara ce ba sai rana tana da ƙarfi ba, ko da rana kaɗan ce wato ba matsala za ka samu isasshen vitamin D. To lokacin da ɗan Adam asali yake Afirka a cewar masana, lokacin fatarsa duka baƙa ce kowa baƙi ne, sai ya zama babu matsala don akwai rana mai ƙarfi, sannan fatar baƙa ce tana buƙatar rana mai ƙarfi. To lokacin da ɗan Adam ya watsu a doron duniya, dalilin hijira da yunwa da faɗace-faɗace da sauransu, ya watsu ya koma waɗansu gurare na duniya, sai ɗan Adam ya je gurare irin su Turai a yau inda akwai matuƙar sanyi. Sai ya zama kuma saboda akwai sanyi sosai rana ba ta fitowa sosai. Kuma tunda rana ba ta fitowa sosai sai ya zama fatarsu baƙa ce, ba sa samun isasshen vitamin D wanda zai ishi jikin. Dalilin haka sai ya zama wato ba sa samun isasshen vitamin D ɗin
wannan sai ya dinga jawo musu matsala. To tunda Allah ya halicci jikin dan Adam yakan iya sabawa da guri ya canza ya zama daidai da inda ya samu kanshi a ciki, sai aka samu cikin wato shekaru aru-aru jikin ya yi ta canzawa, yawan melanin din da jikin ke halitta sai ya yi ta raguwa, tunda ba a buƙatar fatar ta yi baki sosai, ta yi baki yanzu ana son ta yi haske ne dan wato rana kaɗan ya ishe ta, rana mara ƙarfi ya ishe ta. Saboda haka sai melanin din da jiki ke halitta na mutanen da suke zaune a gurare masu sanyi sai ya dinga raguwa a hankali, sai fatar ta dinga haske, ya dinga raguwa fatar tana haske. To da haka ne aka samu wato ƙarancin melanin a jikin waɗanda muke kira Turawa yau da kuma sauran wanda ba irin fatar mu ɗaya ba, saboda yanayin gurinsu. Kaga kenan sai masana suka ce wannan process da suke kira pigmentation din skin shi ne ya sa waɗansu suka zama farare, waɗansu suka zama baƙaƙe. Waɗansu kuma suka ce a'a, daga Turai aka fara halittar kuma sai ya zama kowa fari ne a lokacin. Amma da mutane suka wawwatsu dalilan, saboda dalilan da na lissafa a baya, sai waɗansu su suka tafi Afirka inda rana akwai zafi sosai, sai ya zama kuma fatarsu ba ta iya ɗaukar wannan ranar. Saboda haka sai jikinsu ya dinga ƙara yawan sinadarin melanin ɗin da yake ƙirƙira, ya yi ta feso da yawa a cikin jikin, sai fatar ta dinga dashewa ta dinga dashewa, har aka kawo wato waɗansu suka zama suna da duhu yanzu saboda yanayin da suke zaune a ciki, waɗansu kuma suna da haske saboda yanayin da suke zaune a ciki. Kaga kenan kowanne ka ɗauka daga cikin waɗannan bayanan dai cewa suke asalin fatar mutum duka ɗaya ne, daga baya ne yanayi ne ya saka aka samu sauyi. To kaga kenan wato in ka ce saboda wato an samu fari da baki yanzu ba annabi Adam bane wato asalin halitta, kaga kenan ba daidai bane, bai dace da ilimi ba. Kuma har ma nayi masa bayani cewa yanzu haka da nake zaune a Ingila, da bakake da dama irina da suke zaune a Ingila, kullum sai ka sha vitamin D daya, saboda a yanzu ma fatar mu baka ranar Ingila baya isarta ta samu isasshen vitamin D. Amma su Turawa farare a nan mafi yawansu ba sa buƙatar shan vitamin D, akwai ƴan kaɗan da suke sha, amma su ma sai sanyi yayi tsanani inda ba a samun rana shine jikin su yake buƙatar vitamin D. Amma mai fata kamar ni ana son kullum sai ya sha guda ɗaya duk tsawon shekara, kullum sai ya sha saboda ranar ba ta isar fata irin tamu. To har ma shi wannan mai kiran kanshi dan jahannama ya ce eh, gaskiya shi ma ya zauna a Turai ya tabbatar da wannan magana ta rashin isasshen vitamin D haka ne. To kaga kenan sai wato ka iya cewa shi da kanshi ya gamsu cewa lalle maganar cewa ba annabi Adamu bane mutum na farko, ba shi bane farkon halitta, wato ba gaskiya bane, domin kuwa dalilin da ya bayar ba shi da ƙarfi. Dalilin shi na cewa me yasa fatar mu ta bambanta, wato gashi masana sun yi bayanin dalilin da yasa fatar mu ta bambanta. A takaice dai ya gamsu da wannan hujja, kuma shi ma ya faɗa, har ma da wani ya zo yana kokarin musu bayan na sauka, shi da kanshi ya ce masa a gaskiya ni ma na karanta ko kuma na ji wannan abun kuma haka ne. To wannan kaga kenan hujjarsa ta farko ta tafi. Abu na biyu da yake magana shi ne cewa annabi Adamu ba shi bane farkon halitta. Sai na ce masa to wane ne farkon halitta, sai ya ce bai sani ba, babu. Na ce ai ba zai yiwu ba. Yanzu misali ka je gari ka ga gida miliyan ɗaya ko dubu ɗari, ai ka san da gida ɗaya aka fara, gida ɗayan ma da bulo ɗaya aka fara, ba za ka ce an gina duka gidajen lokaci ɗaya bane ba. Haka dukkanmu ba zai yiwu a ce lokaci ɗaya muka zo duniya ba. Kuma masana ma sun tabbatar da cewa ƴan Adam da ƴan kaɗan ne, a hankali suka dinga ƙaruwa. Sai ya ce to shi gaskiya bai san asalin abin ba. Na ce to in baka san asalin abin ba, to sai ka karbi waɗanda suka sani bayanin da suka yi, domin ga Alkur'ani ya mana bayanin, kuma ba a kore duhu da duhu. Wato in ka ce abu kaza ba haka bane, to dole sai ka kawo yaya abin yake, ba wai kawai ka ce ba haka bane sai ka zauna ba. Wannan ita ce matsala ta farko da muka tattauna da shi. Akwai matsaloli kamar guda hudu waɗanda su ma muka tattauna da shi. Ku biyo ni a bidiyon gaba, wato kashi na biyu na wannan tattaunawa, in Allah yarda zan mana bayani akan abin da wato muka tattauna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.